Secret question, secret answer. Na san mutane da dama suna samun wannan matsalar a duk lokacin da suke amfani da application na banki ko kuma social media. Kai musamman ma na banki, mutum sai dinga tambayar me wannan secret question din, me secret answer din nan. Wataƙila kuma shi da kansa ma ya rubuta amma sai ya manta. Idan an ce secret question ko kuma secret answer, wato tsari ne da zaka ƙara sanya tsaro akan application ɗinka na banki ko kuma na social media. Wato secret question tambaya zaka ƙirƙira da kanka sannan kuma ka samar da ansar ta. Misali zaka cewa my son, my school, my car, my bike, sai kuma ka bada ansar ta ƙasa. Ana buƙatar duk sanda zaka sanya secret question da kuma secret answer ka yi tunanin abin da duk sanda ka tuna ba za ka manta ba. A don haka shi yasa ne wannan bidiyon yanda na yi shi da wayata, idan ka kalla da kanka kai ma za ka iya yin shi, kuma in ka manta ma za ka iya reset, wato ka sake gyarawa da kanka ba tare da ka je banki ka ta shan wahala ka kashe kuɗin mota ko kuma ka bi layi ba. A don haka ka kalli bidiyon, amma idan akwai neman ƙarin bayani ko kuma tambaya to mu haɗu a comment section. Yadda ake saita secret question da answer akan GT World application, ko kuma kana da shi amma sai ka manta. Da farko idan ka danna application na GT World dan ya buɗe kamar haka, sai ka zo ɓangaren hagu daga sama inda aka ce hello ɗin nan sai ka taɓa shi. In ya buɗe sai ka taho ƙasa daidai gashi nan inda aka sa reset secret question, gashi nan sai ka danna shi. In ya buɗe gashi nan identify verification, wato zai ɗauki hotonka saboda a tabbatar cewa kai kake yin shi da kanka. Idan kai proceed gashi nan zai tambaye ka cewa secret question, wato create a new answer. To kun ga a sama an sa secret question, a ƙasa kuma an sa secret answer. Secret question kai za ka ƙirƙiri tambaya da kanka, answer kuma sai ka bada answer ta. So anan ana buƙatar ka saka abin da ba za ka manta ba, wanda kuma ka san wani wanda ya sani ba zai iya saurin canka ba. Misali zan sa nawa. To ƙasan shi ne aka ce hint, sai ka ɗan saka alamar da in ka ga farko za ka yi tunawa me ka saka a wurin. Gashi nan, you have successfully changed your secret question. Never share it with anyone. In ka haka shi kenan ka kammala saita secret question da ansa akan wayarka.